Salamu alaikum. Hajiya Halima. Malam dakata min malam. Ka dakata min na ce. Za ka zo kana wani Hajiya Halima. Hajiya Halima a ina? Ka tafi ka bar mu da yunwa. Wai in tambaye ka ma wai yanzu daga ina? Daga wajen aiki ne. Daga wajen aiki ko gurin tata? To wannan da ke ga zabirin nan tunda na fita ko buɗa ta ban yi ba ban yi ko sisi ba yau. Kana gurin tata ne za ka samu kai mutane asibiti. Wani ta ina tata? Kai kaskare na mun hankali mana za ka ce mun ba ka da gurin tata kake ba. Daga ina kake in ba da gurin tatan ba. Ke kin san ni ba dan tata bane ba na modi. Ni ba dan modi bane. Na faɗa miki. To ai kai ne din wallahi kai ma ni. Yanzu ma haka dawo wannan da nayi na zo ne dan watsa ruwa. A dan Allah sai dan huta dan huta. Bari ma ce. Ai kai ne wallahi ba da Allah dan Allah. Ke ma dai wai ake ga miki. An shiri ganna kai min ita cikin daki. Me zan gani haka? Dama abin da ake gaya min da gaske ne.